gama za mu yi ma da ban yi an gama komai za mu yi ma da zai ma. Vamos, que va a darla. Vamos, dalla ka bana tema. Nenu bai. Nenu dan ba shi dan ba wannan. Dan ba wannan. Kai wayar ka ta fadi. Kai nenu. Karɓa cire haka saboda iska cire Nenu dan ba yasa Nenu dan ba wannan hima karba wancan ma dan ba yana jin dan ba shi ba ma da ake dora mai itra ta mai ita ma baban arna kan dan Allah ka saka bakin ka dan Allah ka saka bakin ka saka bakin ka Allah ka saka bakin ka Allah hada masu du Okay. The fish. Dole mi sesa. Na rike su za a cikin gefen. Tana bai za ka rike masu na innu. Kaiwan koi. Kaiwan za ka rike mu. Kaiwan dai. Kaiwan za ka ba za a dace cika wannan kyale ta. Sama magani da lawai ma mutum. Yawa, yana zuwa kura ɗin zai ɗauka hotonsa.